fyaɗe? Saboda ta galabaita da yawa sai an mata aiki. Yanzu kuɗin aikinku jaka 73 za ku bayar. Kuma yadda na gaya miki da yarinyar nan marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da kowa sai Allah. Gaskiya mutanen ƙauye suna cikin matsala, suna buƙatar taimako. Likitoci in suna aiki suna burge ni, kuma ni ma ina so in zama likita. Ni ina so in zama 'yar jarida. Ina son in zama lauya idan na girma. Idan kuka dage ku ci gaba da karatu kamar manyan nan da kuke kalla suke zame muku abin alfahari, kuke son ku zama kamar su, wani ya zama dan majalisa, wani ya zama gwamna, wani ya zama shugaban kasa, to sai da suka dage suka yi karatun nan da kuke kai a yanzu. Ina na ku? Makaranta za mu. Tafi kiwon mu. Malallahi ya zaka na zuwa makaranta. Na ga waye yake da iko da gidan. Ni na ce ba za ta yi karatu ba, ina da tanadi a kanta. Ya kake son duniya ta kalle mu ka ce za ka mata irin wannan ɗanyen hukuncin? Wallahi kina sake zo min da wannan magana tukunya zan sa an ruguza a kanki. Amina, rashin kuma da yake min ta horon yawa. Amina! Ina ɗauke da juna biyu. Babban tashin hankali na gashi ko wanka ban gama ba. Ya kamata ku ka tausaya wa mata. Haihuwar nan kun haihu ɗaya kun haihu biyu. Ku sa tazara tsakanin aihuwa da aihuwa. Wallahi ban gane shi kuma ba na mai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ai yaro kuɗi ne a wurin Larabawa in ake su ta barada. Musamman ma yara ƙanana to kai da talauci hayyata shi yayi can kai kayan nan gurin. Waye ga Alhaji Mamman? Kwana biyu ta daina zuwa makaranta, to shine da muka bincika sai muka ji an ce kai ka cire ta daga makaranta. Mamana! Da muguwar rawa gwara kin tashi. Sakina baki da wani 'yanci. Ko na